Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana ne akan wani application mai suna Stack VPN, wanda za ka samu free data domin ka yi browsing, inda za ka samu MB 100 a MTN, MB 50 a Airtel, MB 300 na mobile. To da farko za ka zo Play Store, sai ka saka Stack kamar yadda aka gani gashi a nan a sama, Stack VPN latest version. To da mun taɓa zai ba mu shi gashi a nan sama, shine wannan mai alamar duniyan nan. To mu da yake gaskiya na riga da na yi downloading nashi, kawai zan taɓa open. To kana buɗewa zai baka fuska kamar haka, sai ka zo nan inda aka saka tweaks now, sai ka taɓa. Gashi nan zai baka zaɓi, gashi nan na farko MTN, na biyu Nine Mobile Stream Pack, sai kuma sauran sabobi. To idan ka tashi, idan MTN da kai za ka taɓa MTN, idan Nine Mobile ne da kai za ka taɓa Nine Mobile. To a nan za ku ga babu saba wacce take nuna cewa ta Airtel ce. To na yi wani gwaji ne akan ita wannan sabar ta Nine Mobile 300 MB. Idan ka taɓa ta ka ɗora Airtel, to zai baka damar yayi connecting da Airtel ɗinka, shine za ka samu wannan data guda 50 ɗin. Maimakon anan da suka saka Nine Mobile 300 MB. To shine wannan gwajin da nayi. Yanzu na buɗe data ta gata nan a Airtel take, gashi nan SIM 2. To shine bari mu gwada mu gani. Gashi nan kamar yadda kuka gani har ya yi connecting, har sun ba mu talla gashi nan. Gashi nan kamar yadda kuka gani yanzu ya yi connecting, gashi nan ba wani delay ba komai. To wannan shine, in dai kana da Airtel za ka iya haɗa shi da wannan sabar ta Nine Mobile 300 MB, kuma kana yin Allah da zai yi connecting. Haka idan kana da Nine Mobile ɗin, idan ka ɗora shi a wannan Nine Mobile ɗin, shi ma zai yi, ba wata damuwa. Haka MTN, idan ka ɗora shi akan wannan MTN ɗin guda 100, shi ma zai yi, ba wata damuwa. Wannan shine kawai bayanin na yau. Light.